Assalamu alaika abokina, yau ne da akwai labari. A bar ƙauna ta tana hanya kan yamma za ta shigo gari. Lallai yau za mu ga soyayya da ake yi na bisa tsari. Zancen ka dutse ne ka zo mu je mu yi tarba. Talatuwa ta mai dambu ƙawanar ki areban dina ba. Shin wai wace ce mai dambu da kake biɗa ban gane ba? Shin wai yaya naga canji ne a fuskar mai sona? Ni ne din nan dai tina ki fahimci kalamaina. Wasan soyayya irin hakan yakan taɓa kalbina. Ƙaunar ki arena na da duwa ki sani har yau ban daina ba. Bangare na soyayya da sunan da ka kamta ke. A da idanun yadi yanzu ko ka sani na warke. Ka sa a rai da ni da kai ba mu taɓa yin tarayya ba. Talatuwa ta mai dambu ƙawanar ki areban dina ba. Talatuwa ta mai dambu ƙawanar ki areban dina ba. Shin wai wace ce mai dambu da kake biɗa ban gane ba? Ban gane bayanin bashin mai kike son kullawa. Ka daina bina ma domin ban so ka yi yawa. Haba mai ƙauna ta wai ko so kike na zamgawa. Da gaske nake idan Allah ka masacin da gaggawa. Talatuwar ka abokina na ga kamar ba ita ce ba. Talatuwa ta mai dambu ƙawanar ki areban dina ba. Sunan zamba na so ne ce baby nake yar baba. Kina daɗa kullum kaina har wa yau ban gane ba. Jin daɗaɗɗen kalamai daga bakin ki na saba. A da kenan yanzu ka san da akwai canji babba. To ka sani na zo ne da wanda nake ƙauna. Da shirin ayyau bai ko ya zo ne ya ga dangina. Amma dai na san kin san da bayanin ƙarfi na. Ya zo ko wane ne zan buge shi da hannuna.